'Yan uwa, kai tsaye za mu shiga bayani kan yadda mutum zai rufe numban shi idan yana so ya kira ba tare da wanda ya kira ya ga wannan numban layin shi ba. Idan mutum ya shiga dialing code kamar haka, yayin da ya shigo nan cikin dialing code nashi, daga hannun shi na dama gefe ta sama ga wani ɗigo guda uku, sai ya taɓa shi kamar haka. Idan ya taɓa ɗigo wannan guda ukun ga settings, sai ya shiga wannan settings ɗin. Yayin da ka shiga wannan settings ɗin ga calling accounts, sai ka shiga cikin calling accounts ɗin nan. Idan misali kana so ka rufe number layin MTN ɗinka ne, ta yadda in ka yi kira wanda ka kira ba zai ga wannan number ba, sai ka taɓa kan MTN ɗin kamar haka. Idan ka taɓa kan MTN ɗin kamar haka, ga additional settings, sai ka shiga cikin wannan additional settings ɗin. Idan ka shiga cikin additional settings ɗin nan kamar yadda na shiga, ga caller ID daga sama, sai ka taɓa wannan caller ID ɗin. Kamar yadda kuke gani, caller ID ɗin da na shiga ga network default, ga hide number, ga show number. Sai ka taɓa wannan na tsakiyar, wato hide number, domin ka rufe number layin kan, ta yadda in ka yi kira wanda ka kira ba zai ga wannan number ba. Kuma inda za ka bar wayankan haka duk tsawon lokacin da zai ɗauka, duk wanda za ka kira da wannan layi ta sim 1 ɗinkan ba zai ga wannan number ba, har sai ka dawo cikin nan ɗin ka buɗe wannan number tukunna. Idan ka yi kira sai a gani. Hanya ta biyu bayan wannan, idan ka shiga cikin dialing code akwai wasu code da ake amfani da su, sai ka danna #31#. Yayin da ka danna #31#, sai ka sa number wanda kake so ka kira, ta yadda in ka sanya number ka danna kira ba zai ga wannan number kan ba insha Allah, har sai ka cire waɗannan code #31# ɗin. Misali number wanda kake so ka kira 081 99 99 99 66. Misali wannan ita ce number. Yayin da ka sa #31# ka kuma jera nambobin, sai ka danna kira, ta yadda idan ka danna kira shi wanda ka kira ɗin ba zai ga number ka ba, har sai in ka cire wannan #31# ɗin tukunna sai ya ga number ka. A takaice waɗannan hanyoyi guda biyu su ne hanyar da ake bi a rufe number waya, ta yadda wanda ka kira shi ba zai ga number ka ba, har sai ka cire ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muka nuna muku insha Allah. Mun gode da lokaci da ka bayar na kallon wannan abu. Sannan kada ka mance ɗan uwa, ka danna mana subscribe mai alaman ƙararrawa domin samun wasu abubuwan masu kamanceceniya da wannan. Mun gode.